da dumanta a halin yanzu fa kasar Iran fa tana kokarin bambame kasar Ukraine fa biyo bayan abubuwan da suke faru duka haka yana faruwa ne fa biyo bayan labarin da kasar Iran ta samu fa dangane da cewa fa kasar Ukraine tana kokarin taimaka kasar Amurka dangane da kare hare-haren da ake kaiwa sansanin sojin Amurka da suke yankin Gulf. Nan gefe guda ko ita ma fa da zafinta domin shugaban kasar Amurka wato Donald Trump ya buƙaci UK, France da kuma China da dai sauransu su kokari su shiga wannan al'amari domin kasar Iran ta bude wannan Strait of Hormuz din. A nan da Donald Trump kiraye ba umarni ya ba kasar China da kuma UK da France ba. Ta wani gefen kuma aka ce ai umarni ya ba su tunda me zai sa ya ce su tura sojojin su na ruwa su je su bude Strait of Hormuz. To amma fa duk da haka kar ku manta da cewa fa kasar China ta riga ta faɗi cewa fa kasar Iran tana da damar da za ta kare kanta dangane da abubuwan da suke faruwa. Kan yake muku labari ya koma gajere. A hali yanzu fa kasar Amurka ko wannan guri yana ci mata tuwa ƙwarya. Amma sai dai kuma kash Iran ta toshe ta ce ba gudu ba ja da baya sannan ta ce tura su shirya siyan mai lita ɗaya dala 200. Iye a nan gefe guda ko labarin da muke samu fa Vladimir Putin ya tura da taimakon gaggawa ƙasa Iran tun a farkon fara wannan yakin da aka fara yau kusan kwana 13 ko kuma 12 shine mutum na farko ko kuma ce muku ƙasa ta farko da ta fara da tura kayan magunguna domin bada taimakon gaggawa. Amma fa duk da haka kada ku manta fa ƙasar Iran da kuma Rasha dama aminan juna ne kuma suna da alaka ta gaske. Duk da a baya shugaban ƙasar Amurka ya zargi da cewa fa ƙasar Rasha dama fa tana taimakawa ƙasar Iran a ɓoyance domin yana tunanin cewa karfin Iran bai kai a ce ita kasar Iran ta yi retaliating irin waɗannan abubuwan da ke faruwa ba na wannan hare-haren da take kaiwa kasashen Gulf zuwa sansanin sojin ƙasar Amurka wurin sansanin soja akalla guda 10 ko kuma 8. To yanke muku labari ya koma gajere. Kuna tunanin cewa Donald Trump kamar yadda ya kira da kasashen nan guda uku wato UK, China da kuma